fara dai zan fara da babban gida. Labbaika Rasulallah, sarki na gwanin kyauta, Allah kai na ke roƙo, don girman Rasulallah, gunka na zo da ɗan ƙoƙo, amsa mun buƙatata, in samu in kai saƙo, duk mai san Rasulallah, yayi ta kiran Rasulallah. Wannan murya da ƙarfi take. Allah ya ji rai. Amin saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba gaya masu kallo ai wannan. Duk da dai na san sun sani. To mu je na gaba. Kamilallah ya ce zubai na kyakkyawa ce ya zanyi ne in samu. Rabbi gani, Rabbi na zogunka na yi roƙo, taimako a gare ka ilahi taimaki ni mai nawa ga ‘ya'in samu. Wannan ciyaman ne. Na gane, amma masu kallo dai za su san su gane duk wayanda suka san shi sun sani. Mudassir Kasim, mu je na gaba. Allah fiya manzan Allah. Me ba ka dariya? Murya ce yadda ka fito da ita da kallo. Ni mawaƙin dama haka murya shi take fitowa kuma na ji ka tawo haka. Sai ka daddaye ka tawo sai ka bugo ta. Mun ji wannan. Allah fiya manzan Allah. Ya mai kursiyo, alwali alhayu, alƙayyumu mai sunaye ɓoyayyo, waƙe zanda. Wannan yayi. gaskiya nan zan tsaya. Wannan yayi. Kan mu sa maka mura a cikin makogwaro. Ba zai ma samun ba. Allah. Ai da nake yin ta wajen awa ɗaya a gurin maulidi idan na je. Gaskiya. Ina yin ta da yawa. A ɗauko mana kuma wasu. Ai lale iyare ai lale maraba sangaya na buɗe taska dole ne in taka irawa a gabanka don ko ba na shakka ai za ka yi murmushi na riƙe ka a raina ba na wariya. Wannan ciyaman ɗinmu ne na koma ƙungiyar mu zuwa ainihin saura guda. Allah tashi ni mana. Yakubu Muhammad. Ka yi ta Mudassir, ka yi ta Musbahu, saura ta Yakubu. Mace mai dusa, mace mai dusa, mace mai dusa, sa dusa, dusa. Sai da ka shirya ita ba, shiri ne na musamman. To bayan wannan mun ji na mawaka, za mu so har ila yau kai mana na artist ma'ana kamar irin su Adinu Adam Zango ko muryar mutane uku ne da mutumin ka Rabilu Musa Ibro Allah ya ji kansa. To. Assalamu alaikum jama'a. Kamar yadda ku sani, ni ne Alin dan wasan Hausa. Mutane suna cewa ina da girman kai, amma ba girman kai bane. Kun san mutum akan sana'arsa, dole ya rinka kiyaye mutuncinsa. Wannan shine. Amma ba wannan girman kai bane. Nagode. To masha Allah. Kai ka ce saura ta ɗayan. Shi ɗayan waka zan yi da muryarsa don ta fi daɗi da waka. Kaji na ɗauke ta. Sandanja. Sandanja? Akwai Sai wani dai waka ta Jamila. daɗi. Ba ita ba. Akwai wadda ta fi yawa. Iye taka a hankali ‘yan mata. Zo taka a hankali ‘yan mata. Yarinya mai wanke zuciya ta a kullum na bila ce. Wallahi kamar shi. Kamar shi wallahi. Sai kuma mutum ɗaya. Allah ya ji kansa. Amin sun bari.
kai ka fita daga idona billahi la ilaha illa huwa ka